yanwa manzana sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ya nuna cewa mutum ya waye gari yana da lafiya kuma yana da abin da zai ci dokar ni'ima ba ne wanda Allah ya bashi a rayuwa. To yanzu halin da muke ciki a yanzu talaka yake so ya jawo kansa zuwa halaka da sunan babu da sunan cewa na wahala da sunan cewa na cikin bala'i da rashin gode ma Allah. Musu a babban sahabin nan mai dukiya da ya mutu aka kashe shi a yakin Uhudu. Abin da yake da shi kaya kwaya guda ne, da shi ne ke sallah, da shi ke zuwa iji, da sai ke komai. Da ya mutu ana sa birne shi, in an rufe kansa shi kafafuwansa su bayana, an rufe kafafuwansa shi kansa ya bayana. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku rufe kansa ku dauki da ciyawa ku karasa shi al-idhhir. Waɗannan sahabbai haka suka rayu, amma sun samu abin da za su ci shi su gode ma Allah. Yanzu ba cikin wanda ba shi liga biyu liga uku kuma ga amfanin gona yadda Allah yake yi. Mai gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.